Bismillahirrahmanirrahim. Mijin mata biyu kashi na 15. Babu daɗi ta ji a zuciyarta sai ta jure ta ce ni ma fa ina cikin damuwar nan amma ya zan yi. Amince ta ƙara so a fusace cikin tsananin fushi duk kallon su ya koma kanta kwaɗawa don mari ta shiga yi tana faɗin Umar ba za ka kashe ni ba ni zan kashe ka kafin ka kashe ni. Da sauri Prof da Mam suka ƙara so Mam ta riƙe Ambi haba hajiya ki haƙuri kuma menene ki bari mu koma gida. Ambi ta fashe da kuka Umar zai kashe ni. Don bai san hawa ba bai san sauka ba ransa ya baci sosai idanunsa sun yi jawur bai ce komai ba shiru ya. Mam ta ja Ambi tana rarrashin ta gami da kwantar mata da hankali Hasina ko farin ciki ya cika fam a zuciyarta a tunaninta cikin Aisha ya zube kuma an gano magani ta sha kenan Amina zargin Don. Murmushi ta yi gami da ajiyar zuciya burina ya cika. Ammi ta shiga ɗakin da Aisha take ta same ta kwance a kan gadon jinya da sauri ta karasa ta zauna gefen ta Aisha kina nan lafiya kuma bebinki na cikin ƙoshin lafiya. Aisha murmushi ta Ammi na ji a jikina zan haifi bebi na lafiya in Allah ya yarda babu wanda zai cutar min da shi. Ammi ta ce ina son zan faɗa miki wani magana kuma ina so ki min alƙawari ina jin ki Ammi. Daga ni sai ke kawai muka san cikinki yana nan kar ki taɓa bari wani ya san cikinki yana nan sai dai kowa ya jikin haihu. Wannan mai sauƙi ne Ammi yadda kika ce haka za a yi da kyau sitina. Prof da Mam suka shigo Aisha ta kalle su tana numfashi Mam ta ce da fatan cikin yana nan. Aisha girgiza kai ta yi alamar a'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Prof ya ce to tunda mamana tana cikin ƙoshin lafiya alhamdulillah sai dai mu yi addu'ar Allah ya kawo wani mai albarka. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Amin. Don yana tsaye kofar ɗakin jinyar shi da Hasina yana tunanin shiga yana tsoron Ammi daga ƙarshe ya yi ta maza ya shiga ya zo kusa da Aisha Ammi ta watsa masa wani kallo. Ka ɓace min ba na son ƙara saka ka a cikin idanuwana. Don ya kalle ta a tsoraci Ammi wai me na aikata wani laifi na yi faɗa mini. Ammi ta galla masa rara au ba ma ka san me kai ba. Kai ka fi kowa sanin abin da ka aikata wallahi Umar kana sa ni bakin ciki. Mam ta ce wai me ya aikata haka hajiya wa'annan maganganun da kika yi san bai dace ba. Ai ko akwai matsala sai ki bari idan an koma gida sai a zauna a tattauna a warware matsalar. Ami shiru kawai ta yi amma tunani fal a cikin zuciyarta. Hasina kuwa tuni ta je ta hau motar ta wuce tun da bukatar ta biya mai kuma za ta tsaya ɓata lokacinta. Likita ya sallami Aisha da aka zo tafiya gida Ami ta yi mamaki da bata ga Hasina ba da suka je wurin fakin ma bata ga motar ta ba. Hakan ya tabbatar mata da ta wuce kenan suka shiga motocinsu suka zo suka tafi. Fido kwanta kan kafet ɗin falon Hasina ta shigo cikin tsananin farin ciki. Fido ina son ki Allah ya bar mu tare da ki. Fido ta yi murmushi ki ce bukata ta biya. Au bukata ta biya ai yanzu ma daga asibiti da aka kai ta nake. Ciki dai ya zube babu shi babu alamarsa. Gaskiya na taya ki farin ciki ƙawata. To yanzu damuwa ta ɗaya ya za a yi na yi ciki. Ciki kike so ki? Shi nake bukata. To ki manne wa mijinki sosai bayan kin gama al'adar ki. Ba safe ba rana ba dare. Hasina ta ce duk nayi wallahi duk jarabarsa har na zo na fara isarsa. Cewa yake yi ma na fi shi jaraba amma fa shiru babu ciki. Fido ta ce a zuciyarta ta ya zan yarda ki haihu da Don? Ai daga ki har Aisha fita za ku yi ba tare da kun haihu ba. A zahiri ta ce akwai wani likita da na sani yana taimakon masu buƙatar haihuwa kuma ana dacewa sosai idan kin shirya sai mu je wurinsa. Hasina a zabura ta miƙe na shirya kawai tashi mu je da wurin haka. Karfe tun yana zafinsa ake lankwasa shi. Fido ta ce haka ne. Fido ta miƙe tsaye janyo after dress ta yi ta ɗaura ta saman sannan ta yafa gyale ta muje. Da kyautawan ina yin ki oba fita suka yi da su Ambi suka ƙaraso gida duk zama suka yi a falo. Dan ya kasa zama hankalinsa na kan duk wani motsi na Aisha. Prof ya kalli Ammi. Ba san wani laifi babana ya aikata ba amma ina roƙonki da ki yi haƙuri ki yafe masa. Ami ta ce da ka san me yaron nan ya aikata hankalinka sai ya tashi. Haƙuri ake yi kuma yana buƙatar addu'arki kuma a gani na yaron nan ya sauya ba kamar da
ba kamar da ba, kenan Allah yana amsa addu'ar mu. Ami ta ce prof yaron nan fa ka kalli rashin imani, ya nuna baya son abin da ke cikin Aisha ya cutar da ita, amma ya lallabo ya zo. Haka yasa na nisanta ta daga gida saboda kada ya cutar da ita, amma ya lallabo ya zo kamar abin arziki ya bata maganin da ya sanadiyar barewar cikinta. Da sauri don ya miki what? Ya nuna kansa, ni Umar na bawa Aisha magani cikinta ya bare? Da yaushe aka yi haka? Abin cikin fushi ta ce kai ka kawo min rainin hankali, kar ka mayar da ni ban san me nake ba. Hankalin Don ya yi matuƙar tashi, wallahi ban da sa hannu, ina son cikin Aisha, ina son bebi na. Prof ya kalli Don sannan ya kalli Ammi, ina hujjar kakan babana ne ya aikata haka? Hujjata shine baya son cikin. Don cikin sanyin murya ya ce wallahi ina so. Tunani da nazari Aisha ta shiga yi, faɗi take a zuciyarta, kenan wani ne ya bani magani na sha domin cikin jikina ya bare? To waye wannan? Ba mijina ba ne, mijina ba zai man haka ba. Ta ci gaba da tunani, daga sama ta tuno da Hasina. Ta shiga tuno da za a dainin da ta zuba mata jus. Tabbas Hasina ita ce ta aikata min wannan aikin. Duba ta shiga yi, ta ga babu Hasina, hakan ya ƙara tabbatar mata da ita ce ta aikata wannan aikin. Mom ta ce Hajiya ki yi haƙuri, tun da ƙaddara ya riga da ya faru, kawai Allah ya kiyaye na gaba. Shiru kawai Ammi ta yi. Don ya kalli Aisha, Aisha kin yarda zan iya halaka bebin mu? Aisha kallon Ammi ta yi, sai ta kawar da kanta. Bata ba shi amsa ba don ba ta son ƙaryata Ammi. Wani baƙin ciki ne ya cika shi, kawai ya fice ya bar falon. Ammi ta bi shi da harara. Aisha ta dokar da kanta, tsananin tausayin mijinta ya dabaibaye mata zuciya, sai hawaye ya fara fita daga idanunta. Haka dai Prof da Mom suka ci gaba da bawa Ammi haƙuri har suka samu ta ɗan sako. Sun kai har yamma a gidan kafin suka wuce gida. Don wurin Wizi ya wuce, Wizi na ganin sa ya ce wata sabon gani. Don amsar wiwin hannun Wizi ya fara sha, yana samun sauƙi. Wizi ya ce don kwana biyu ka share ni gaba ɗaya. Don ya ce to ka yi haƙuri mana. Wizi ya yi mamaki, don yau kai kake ba da haƙuri? Don ya kalli Wizi, to me a rayuwar? Ni fa na fara tsanar duniyar nan, babu komai a ciki sai baƙin ciki da tashin hankali. Abin da kai da wanda baka yi ba sai a ce ka yi, rayuwa ba yarda. Wizi ya girgiza kai yana ɗaya dariya. Abokina kenan, wallahi ka bani dariya. Wai waye bakanta maka rai ne haka? Cikin Aisha ne ya zube, dalilin bacin raina kenan. Wizi ya kalle shi, ka san me kake cewa kuwa? To ai idan ya zube farin ciki za ka yi, ai dama haka ake so. Don ya miƙe yana faɗin, na kula kai ba mutumin arziki ba ne, zama da kai illa ne, ka ga tafiyata. Don ya yi hanyar fita, Wizi na kiransa yana faɗin ya dawo. Don ya yi kamar bai ji sa ba, ya tafiyarsa. Wizi ya ce ai dole na lallaɓa ka dawo, ta ya rayuwa za ta yi min daɗi babu kai, bayan kai ne rufin asiri na. A lokacin da Fido ta kai Hasina wurin likita, duba Hasina ya yi sosai. Bayan ya kammala ya tabbatar da Hasina ta sha ƙwayar da zai yi wuya ya bar ta ɗauki ciki. Zaro ido Hasina ta yi, ta ce dakta wallahi ban taɓa shan wani magani ba na hana ɗaukar ciki. Ki dai yi tunani, bincike ya nuna akwai ƙwayar a jikinki. Shiru Hasina ta yi, tana tuna abubuwa da suka faru a baya. Hankali ta shiga tuno lokacin da Don ya bata magani. Sai kuma ta tuna baya son haihuwa. Tsoro ne ya kama ta fara yin baya, tana faɗin na shiga uku ne Hasina. Fido ta rikice, me ya faru? Tabbas Don ya bani wani ƙwaya na sha, tabbas shine ya yi min haka. Fido ta kalli likita, yanzu babu wani hanyar da za a bi na samu ciki? Kuɗi ba matsala ba ne. Likita ya ce akwai hanya, amma aiki za a yi mata kuma zai ci kuɗi har miliyan 7. Da sauri Hasina ta ce babu damuwa zan biya, ni dai bukata ta na samu ciki. Likita ya ce karki damu, idan kin shirya kawai ki biya kuɗi sai a yi miki aiki. Ni gobe ma ya yi min, yau zan biya kuɗin sai gobe a yi min aikin. To shi kenan. A take Hasina ta biya likita kuɗin aiki cash, suka ajiye magana gobe karfe 9 za a shiga da ita aiki. Gidan Fido suka koma. Hasina ta shiga tattauna rashin adalcin da Don ya yi mata. Fido ta ce kenan bai ka ba Aisha ba sai ya sa ta samu ciki, kenan ke baya son haɗa zuri'a da ke yake nufi ko me? Hasina ta yi zuru tana kallon Fido. Jikina ya mutu sosai, ni na sake jiki Don yana so na, ashe Aisha yake so. Gaskiya ba zan taɓa kyale shi ba.
gaskiya ni ma ban baki goyon baya ba, ki kyale, kar ki yarda, kar ki raga masa. Haka suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu. Aisha kwance kan gadon Ammi sai faman kuka take, tana buƙatar mijinta kusa da ita, gashi babu dama ta yi wa Ammi magana. Ammi ce ta shigo ta same ta cikin yanayin, ta zauna gefenta da sauri. Me ya faru? Ko cikin ne yake miki ciwo? Aisha ta girgiza kai alamun a'a. To me ya damuwarki? Cikin muryar kuka ta ce, Ammi wallahi babu ruwan yaya Umar, yana son bebi na. Ki taimaka ki yafe masa. Ammi ta tsira wa Aisha ido kafin ta ce, shi ya kira ki ya ce ki faɗa min haka? A'a, ba ruwansa, ni ban da ma namban shi, ni na san ba shi bane. To idan ba shi bane wane ne? Ko ke ce kika sha? Shiru Aisha ta yi, ta dukar da kanta ƙasa tana faɗi a zuciyarta, na faɗa mata gaskiya kawai Hasina ce ta aikata, to idan ta yi fushi da ita fa? Faɗa mata bai da amfani. Aisha ta ɗago ta kalli Ammi, ki yarda da ni, ya Umar bai da hannu. Idan shi ne ba zan ɓoye miki ba, wallahi zan faɗa miki. Ammi da shiru tana nazari, daga ƙarshe ta ce, to shikenan, tun da kin ce bai da hannu, to abin da ke bani mamaki wane ne? Ma'aikatan gidan nan ne ko suwaye? Zan yi bincike a kai, ki ci gaba da zama a matsayin cikinki ya zube. To Ammi. Ammi ta tashi ta fita. Don gida ya wuce ya zauna kan kujera a falo yana tunani. Ammi tana zargin ni ne sanadiyar zubewar cikin Aisha, kuma alamu ya nuna Aisha ta yarda da hakan. Gaskiya ina cikin matsala. To abin ma dubawa a nan, waye sanadiyar zubewar bebi na? Waye raba ni da bebi? Ya kamata na gane ko wane ne mai bebi na ya tsarewa mutum. Hasina ce ta banko kofa ta shigo da alamu tana cikin fushi. Hanyar ɗakin da ta yi ba tare da ta yi masa magana bai dakatar da ita. Ke daga ina kike? Ta je tana kallon sa. Daga inda na fito. Kar ki nemi ki gaya min magana sannan ina zargin ki. Zargin me? Zubewar cikin Aisha. Dariya ta yi sannan ta ce, ni ma ina zargin ka da ka bani magani, har yanzu na gagara ɗaukar ciki. Ka cuce ni wallahi, ba zan taɓa barin ka ba. Ta shiga ɗakinta ta bar shi tsaye a wurin, ya sha jinin jikinsa yana mamakin taya ta yi ta gane haka. Bin bayan ta yi, Hasina ta ajiye jakarta da mayafinta don ya shigo cikin fushi, ya tsaya yana kallon ta, ita ma kallonsa ta yi. Ina hujjarki da zaki ce ni na baki ƙwayar da zai hana ki ɗaukar ciki? Kar ka mai da ni da ban san abin da nake yi ba mana. Wallahi kai ne ka bani ƙwayar da ba zan ɗauki ciki ba, saboda ba ka son haɗa zuri'a da ni. To me yasa baka ba wa Aisha ba? Wato baƙin ciki kike mata ta samu ciki ke biki samu ba, shine kika yi sanadiyar zubewar cikinta? Kar ka yi min sharri, babu ruwana, ni ina ji da nawa damuwar da ka jefa ni ne. Ka bani mamaki wallahi. Ke san Allah, idan kika ƙara cewa ni na baki ƙwayar da ya hana ki ɗaukar ciki, sai na yi miki rashin mutunci wallahi. Sannan idan na gane kina da sa hannu a zubewar cikin Aisha, wallahi ba zan bar ki ba, sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Cikin fushi ta kalle shi, tun da ka nuna ka fi son Aisha a kaina, wallahi baka nemi zaman lafiya ba, kuma kaɗan ka gani. Ta je wurin durowar ta buɗe tana neman kayan da za ta canza. Cikin tsananin fushi don ya fita ɗakin Aisha ya shiga ya faɗa kan gadon ta yana ajiyar zuciya. Zuciyarsa ta yi zafi, sai zafi take masa, ji yake kamar ya yi hauka. Muryar Aisha yake son ya ji, yana son sanin ya take. Ɗaukar wayarsa ya yi da niyyar kiranta, sai ya tuna bai da lambanta. Tashi ya zaune yana tunanin yadda zai magana da ita. Ya kasa jurewa ganin Aisha yake son ya fita, ya wuce harabar gida ya ɗauki mota ya wucewarsa. Ami zaune ita kaɗai a falo tana tunaninta idan ba don bane zai raba ta da jikanta, to waye baya son cikin Aisha. Hasina ta faɗo mata a rai, ko dai Hasina ce? A'a, ba Hasina ba ce, tana kulawa da Aisha sosai, babu alamun mugunta a zuciyarta, to wane ne? Don ya shigo cikin sallama yana ganin Ammi gabansa ya faɗi, yana fargabar me za ta ce masa. Ammi ta ɗago ta kalle sa gami da amsa sallamar. Samun wuri ya zauna kan kujera, kansa a duke. Kiran sunansa Ammi ta yi, ɗago ya kalle ta. Na'am. Ka ce ba kai sanadiyar zubewar cikin Aisha ba, to ka faɗa min wa kake zargi. Don ya ce, Ammi wallahi ban da sa hannu a zubewar cikinta, sai dai ina zargin Hasina. Ammi ta girgiza kai alamun a'a, Hasina ba za ta aikata haka ba, tana son Aisha. Ka yi tunani wani daban ban da Hasina. Gaskiya ni dai Hasina nake zargi. Ammi ta yi shiru tana nazari, sai maimaita sunan Hasina take yi. Hasina, anya kuwa? Ta kalli Don.
kai ka taɓa ganin wata alama daga wurin Hasina da zai nuna ba ta son cikin Aisha? Don ya ce Ammi Hasina fa kishiyar Aisha ce, kuma Aisha ta fi ta zuciya mai kyau. Ina da tabbacin Hasina ke da sa hannu a zubewar cikin Aisha. Ami ta ce maganar kishiya bai taso ba, don tana kishiyar da ba dole ne ta cutar da ita ba. Don ya ce ki tunani da kyau, Hasina ta daɗe bata zo gidan nan ba sai yau da abin nan ya faru. Sannan da muka je asibiti ta gane cikin Aisha ya zube, bata jira mu ba, ta yi tafiyar ta, alamar burinta ya cika. Shiru Ami ce tana nazari kamin ta ce ba zan yanke hukunci kai tsaye ba. Kai tsaye na ce Hasina ita ta yi sanadiyar zubewar cikin Aisha, amma ni da kaina zan yi bincike na gano gaskiya. Masu sauraro ma kashi na gaba.